Bayan tanadi da kuma guzurin da Nura M Inuwa ya yi wa masoyansa a wannan shekarar da muka shigo ta 2023 ta album ɗinsa mai suna Mahadi, ko kuma in ce Mahadi mai dogon zamani. Ku biyo mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshensa domin sanin ya aka kwana akan wannan album ɗin, shin Nura M Inuwa zai saki album ɗin ko kuma ba zai saki ba. Amma kafin nan ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo a wannan tashar mai albarka Nasara Plus. Sai kar ka manta ka taɓa liking akan bidiyon, kai tsaye ka danna like din nan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kawo muku bidiyoyi da kuma rahoto akan abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. A shekarun baya, a shekarar da ta gabata ta shekarar 2022, a farkon shekarar, inda masoyan Nura M Inuwa sun sakankance sannan kuma sun gama tarawa sannan sun shirya tsaf suna zaton cewa Nura M Inuwa zai saki album. Kwatsam sai suka ga shekara tana shirin karewa ba tare da mawakin ya saki album din ba, sannan ko ba tare da ya faɗi wata sahihiyar magana akan album din ba. Nan fa hankalin masoyan Nura M Inuwa ya tashi, inda idan za ku iya tunawa a shekarun da suka gabata, wajen shekarar 2019 zuwa shekarar 2020, Nura M Inuwa ya fuskanci zanga-zanga akan rashin sakin album da ya yi shekara kusan 4 bai ba. Inda wannan lokaci tabbas ya cikawa masoyansa muradinsu, inda ya saki album zafafa, fitattu, ƙayatattu, inda aka kammala su da waƙoƙi wajejen kowane yana da waƙoƙi kusan guda 20. Da wannan album ɗin sanannu ne, wato Lokaci da kuma Ni da Ku. Tabbas a wannan lokaci Nura M Inuwa ya share wa masoyansa tantama, sannan kuma ya sa su alfahari da jin ƙwarin gwiwa kasancewa da sauraron waƙoƙinsa da su ci gaba da sauraron waƙoƙinsa a kowane lokaci. To dai a halin da ake ciki yanzu, kuma a takaice, Nura M Inuwa ya bayyana cewa zai saki album ɗinsa mai suna Mahadi mai dogon zamani a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Duk da cewa babu wani sahihin wata ko kuma sahihiyar ranar da zai saki wannan album ɗin, kuma tun lokacin da ya magana akan album ɗin bai ƙara magana akan sakin album ɗin ba. Wannan ne yasa masoyansa suke tantama, suke ganin cewa wannan fa album ba lallai sake shi a wannan shekarar ba. To amma dai ganin cewa yadda Nura M Inuwa ya alƙawari a wancan shekarar kuma ya saki album ɗinsa mai suna Ni da Ku da kuma Lokaci, to ana ganin dai a wannan makaran zai cika. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka Nasara Plus a kowane lokaci domin ganin cewa ya za ta kasance, sannan kuma ya za ta kaya, da kuma kawo muku rahoto akan wannan album Nura M Inuwa mai suna Mahadi. Shin za a saki album ko kuma ba za a sake shi ba, da kuma sanin ranar da za a sake shi, da kuma adadin waƙoƙin da ciki kai, da ma wasu somin taɓi kafin album ɗin ya fito, wanda kuma idan album ya fito duka za ku samu waƙoƙin akan wannan tashar tamu. Mun gode sosai kar ku manta subscribe da kuma like akan wannan bidiyon, sai ma da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.